Allah ba APC ba ko Panadol extra ne wallahi ba za ku iya komai ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC ana kafa gwamnatin za su zuge muku. Su bar ku da hotuna na ƴan iska aljanu su mala'iku su ki shiga gidanku. Duka wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Shi yasa karka wahalar da kanka a wurin